آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله. in yarda Allah kuma ikonsa muna da godiya gare shi subhanahu wata'ala da ya kaddara wato zuwa wannan rana ta fara wannan littafi da aka kudurci karantawa shine littafin da ke da suna akhlaqul mustafa sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda mun sani Allah madaukakin sarki kan kiyawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tazkiya cikin alqur'ani mai girma inda yake wa innaka la'ala khulqin azim. Lalle ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana bisa ɗabi'o'i wanda ke masu girma. Kuma hadisi yake tabbatarwa cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam asamin nasu khulqan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa kyawun ɗabi'a. To in kuwa haka ne kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa kyawun ɗabi'a, kuma ɗabi'o'in shi sun zanto kenan abin koyi a gare mu. Duba da Allah madaukakin sarki ma sai da ya fara cewa da kan lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. To kyakkyawan koyi ya zama wajibi a gare mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dukkan mai fatan ya haɗu da Allah salin alim, ya zauna lafiya a nan duniya ya koma zuwa ga Allah, ya samu kyakkyawan makoma, ya samu mafita. To dole ne ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa wa in tudi auhu tahtadu. Idan kuka yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a lokacin kuka kasance shirye. Duka wannan dalilai suna haska mana akan wajibcin yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukansa da kuma faɗuɗuwan shi da dukkan sauran ɗabi'o'in shi wanda ya zo da su ya zai mana abin koyi. Idan mun bi su to mun kama hanya da tafarki na tsira, amma saɓanin haka fa to za a iya samun aka. Da haka wannan littafi wanda babban malami Abdullahi bin Muhammad ibn Fodi, wato Abdullahi dan Muhammad dan kuma Fodi, wato dan Fodi kenan, a kenan jika kenan ga shi dan Fodi kenan ko Allah masa rahama. To shi ya wallafa wannan littafi ya taso ɗabi'o'i daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ke ba duka ya kawo ba, amma dai ya yi iya kokarin shi ga cewa ya wasafa wasu sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata ce sun zama makwafi a gare mu. Da haka a gurguje malam ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ma'ana yana fara wannan littafi nashi da sunan Allah mai rahama mai jin kai, yana neman taimakon Allah madaukakin sarki. Yace alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu, matsiya da amincin Allah tabbata ala sayyidil mursalin, ta shugaban manzanni shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi da alayansa wa sahbihi da sahabbansa ajma'in gaba ɗayan. Malaka fa hazihi akhlaqul mustafa, wannan sune ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zababban Allah madaukin sarki. Faman iqtada fiha safa, duk wanda ya koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam to shi ma zai tsarkaka, zai rabauta. Ce kana alaihi salatu wassalam a'laman nas, a cikin al'umma to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake ya daran ma al'umma shi ta fuskar ilimi. Saboda a damanta a cikin al'umma idan Allah ya zaɓi bawan shi a matsayin manzo, to zaka samu kuma ya daran ma al'umma wannan tashi ta kowane bangare. ta fuskar ɗabi'o'i, ta fuskar ilimi da dukkan wani abu za ka ga cewa sai ya ɗara musu.
to haka annabi sallallahu alaihi wasallam a zakani da kuma al'umma to ya fitar ma kowa ilimi. Sannan kuma yace wa'arwa'an nas kuma shine mutumin da yafi kowa tsantseni alwara'u, tsantseni kaka tsantsan game da al'amarin duniya, ma'ana bai mai da duniya bakin komai ba, duk da kasancewa yana da dama ya roƙi Allah, Allah ba dukkan abin da yake bukata a rayuwa, amma bai ɗauke ta komai ba, saboda haka yake rayuwa wani lokacin kaga yana rayuwa wadda cewa ko yaya kake a wannan yanayin a matsayin shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka tausaya masa daga cewa a matsayin shi na manzon Allah amma ya daure yake rayuwa irin wannan, to ba dan komai ba shi makaranta ne, zai zama makaranta a gare mu. In har sai kai tunani to in har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga irin wancan hali, to kuma in wani shi ya shiga aka ba abu mamaki ba, da bai shiga ba kai zai karɓi mamaki karka za a yi mutum yana kaza ya zama kaza. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ratso, in hali ne na wahala ya ratso shi, wasu abubuwa da ke tunani ya ratso. Ashe kenan ɗaukaka ba ta samuwa sai ta hanyar samun jarabawa, sai ka ratsa sarkuna daban-daban, to kuma sannan sai Allah madaukakin sarki sai kai ka matsayin da yake so ya kai. Mun da annaba da dama sai da hakan ta faru a garin su, suka ratsa wato tarko da dama, su tsallake su ratsa wannan jarabawa, su tsallake su ratsa wannan, sannan su kai matsayin da su. Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam wato shine wanda yake kowa tsantseni wa azhadan nas, kuma shine wanda yake kowa gudun duniya. Azhud, kalmar zuhud anan da aka ce gudun duniya, ba wai gudun duniya ta hanyar cewa ba za ka ci abinci ba mai kyau, ko kuma abinci ba za ka ci ba, ka ci abinci babu gishiri, ko ka ce ka ina sa wani magi a rayuwar duniya, ko in ci wani nama ko wani miyar abin nan, a'a, ko ni ka ce koma ba haka ake nufi ba. Gwargwadon hali kana kokarin tsaya akan halalinka, kuma duk abin da za ka yi ba ka wuce iyaka. In ka fuskar tufafi ne ba ka wuce iyaka, in ka fuskar abinci ne ba ka wuce kima da ya kamata ka ci, babu israfi, babu almubazzaranci. Ko ni za ka yi kana yin shi tsaka-tsaki, kana cizawa kana busa, to wannan shine zuhudin. Saɓanin yadda wasu ka ɗauki zuhudu, ko mutum wai ko wanki ma mutum ba zai ba, ya bar rigar shi a cikin kuye da dauɗa, hulashi a cikin kuye, babu wanka babu wanki, takalmi ma ba zai sa ba saboda shi zuhudu, tafiya ma ba zai sa takalmi ba. To kaga wannan ayyukan tsafta ne, ya zama kazamta. An zama kazamta, an taɓa haɗa addini da kazamta, kaga ba za su haɗu ba. Addinin musulunci addini ne tsafta, ba alama ce ta zuhudu ba da gudun duniya kin yin tsafta ko kin cin abinci mai kyau. Yasa Allah ce kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wa tayyibati min rizq. Kul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawm al-qiyamah. La ce da sai ma sarkin wane ne zai haranta kawar Allah madaukakin sarki wanda ya fitar ga bayan ka yi amfani da ita har ma da dan abuwa na abinci. Ai dama Allah ne halarta. Sai dai ka ci ta hanyar halalin ka kawai shi. Idan tayyibati wa amalu salih. Idan tayyibati ma razaqnakum. Idan ka ashe ka in zaka ci daga tsarkaka na halal, babu wanda zai hana ka daga halalin ka ko mutsa da abu. In dai na halalin ka. To amma ana so ka rika auna rayuwa kana ciza kana busa. To manzo Allah ta san shine wanda yafi kowa zuhudu, wato yafi kowa tsantseni game da al'amarin duniya, yake ciza yana busa. Wa akraman nas, manzo Allah ta san shi yafi kowa karanta. Yafi kowa karanta. Duk wanda yayi mu'amala da manzo Allah ta san sai ya san cewa yayi mu'amala da karimi. Ba ya raina kowa, ba ya kaskantar da kowa, yana mutunta kowa, yana aje kowa bakin matsayin shi, saboda kowa halitta ne na Allah, dan da Allah ya kowa haka kai ma kake, saboda haka ba wanda ya fi wani sai da tsoron Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa matsayin shi, yana karrama mutane, ya fi kowa karanta. Wa adalan nas, kuma shi ya fi kowa adalci cikin al'umma. Saboda haka in har manzon Allah bai adalci ba to kuma zai adalci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa adalci a cikin al'umma. Wa halaman nas, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa kololuwa hakuri da juriya. Shi ne wanda za ka wa laifi, wanda yana dama ya ɗauki mataki amma sai ya kau da kai ya shi kalmar hilmu hakuri wanda ke tare da juriya a tattare.
wanda mutum zai iya ɗaukar mataki akan abin da aka yi masa, ya ɗau matakin ya ramawa a gani fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma utitum wa la in sabartum fa huwa khairul lisabirin. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam ko amma laifi in ka ga fin shi ma to karshen ta dokar Allah ya ka, amma in shi akan kai shi aka ko zai kawo da kai, in ka ga fin shi ya nuna da fin shi da nufin abin nan sun so lokacin dokar Allah ka. To annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi adalci a tsakanin mutane, shine mafi haƙuri, inda a lokacin shi ne wani ya zo yake cewa ka yi kaso wani maza Allah ya ce wannan kasan ba ai adalci sai annabi wannan kasan ba kai adalci ba kai jiran Allah ka ji ba. Annabi ranci ya ɓaci can da ya ce Allah sarki ya ce Allah dukan Musa ya ce an cutar da shi fiye da haka kuma ya haƙuri, saboda shi ma ya nuna cewa shi ma ya haƙura, wanda a nan take wannan wanda ya ce annabi alisi ne ya hukunci shi aka bibiya aka kawai saurari za a yi daga doron ƙasa, wanda ya cewa annabi ya adalci ba. To amma annabi ya kawai da kai kyale, kuma a sahabbai a wani lokacin inda za a ba su dama a wani lokacin za su kawai daga doron ƙasa, amma ni annabi ya kyale saboda juriya da haƙuri da kai zuciya ne, wanda kila ko kai ne aka wa nan ba za ka jure ba, kana shugaba ko kana wani baka da adalci baka kyauta da zai ka ce wani akwai raini ba za ka yi maganin abu gobe masu bayawa wani ba, sai ka kaɗa mataki. To amma annabi ya kawo da kai, to wannan ilimi ne da ikon ɗaukar mataki akan abin da aka ma na ba daidai ba, ka ɗauki fansa kuma amma sai ka kawo da kai ka jure. wa affan nas annabi shi ya fi kowa wato kamewa wato mutum ne mai kamewa, ba kowane abu yake shiga ba, harka da babu ruwan shi ba ya shiga sharu ba sharu, sai abin da yake da tasiri yake da alaka da abin da yake shiga. wa askan na kuma ana sa shi ya fi tafiyin annabi akwai kyauta, wato in ta bangaren kyauta to annabi sallallahu alaihi wasallam shine kololuwa ta suka kyauta tafiyin. la yabitu indahu dirhamun, dirhami ɗaya ba ya kwana tare da annabi, wala dinarin ko dinari, wato in dai har yana da dirhami ko dinari to fa ya gaje shi. wannan kuma ba yana nuna a tunda haka ne kenan ka'ida ce tunda haka yake kai ma a ci baka a jona abu, ya nuna ma dai kai koyi, kada ka ɗauki duniyar ba bakin koyi, to duk abin da ya zo hannun shi bayarwa ki. yasa wani hadisi na mul'ala ke cewa da ɗayan ku zai dogaro ya tawakkali kamar yadda gaskiyar dogaro, da ɗayan ku zai dogaro gaskiyar dogaro, da Allah ya azabta shi kamar yadda yake azabta tsuntsu, saboda tsuntsu ne zai waye gari cikin shi babu komi, amma kafin yamma cikin shi ya cika. To kuma amma ba zai ce ba to bari in tanadi na gobe, inda cin yake so bai ƙara gaba, kuma gobe in ya fito kuma Allah zai bashi, kuma kullum ci yake sha a gani. To ashe kenan da mun yi dogaro ga Allah gaskiyar tawakkal, to da Allah ya azurta mu kamar yadda ake azurta tsuntsu bai kwana da abin da zai ci na gobe, bai da na gobe, kullum sai ya fita ne. Duk inda ya zo iske da mai guda ko iske gonar gero ko dawa ya ce ba zai ce kuma bari ya rika jida yana kaiwa gidan, ya rika jida saboda gobe. A inda ya ce tsallake kawai to kuma gobe in ya zo inda akwai shi kenan, in babu kuma gaba zai Allah zai ba shi a. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya kwana da dinari da dirham. Akwai lokacin da ana gama sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai aka ga tashi gaugawa ana sallah yana ta tsallaka mutane da sauri sai ake tunanin lafiya kuwa, sai san da ya fito dan ya zo sai aka tambaye jama'a alamun ga ana gama sallah ka sai ce wani dinari ne wasu kuɗaɗe ne na zakka aka kawo, shine na manta ban ba da su ba, kawai shine kawai sai kuma an zaɓa sai da ya rabar da su. wannan ke wala yus'alu shay'an illa adahu, annabi ba a tambaye shi wani abu sai ya bada komai ne, inda ya kaga bai bada su babu kawai. tufafi ce za a gani a jikin shi a ce ya manzo Allah wannan samun ce kana so ya ce
kawai da ya je gida zai guda aika masa ya kai ma kanya sai ba ta dame shi ba shi ba ita ce a gaban shi ba in dai abin ya faranta maka ita shi kuma zai baka shi izinin da haka ba a tambaye shi wani abu ba face ya ba da abin wala yuwajibu ahadan bima yakram kuma annabi ba ya fuskanta kowa da abin da yake kyama ka san tabi'a wa ta'ala abin da zan baka su shi zai ma duk abin da zai so sama rai ya kwankwaci zuciya ka to kuma shi zai dinga bibiya ka da ya auna da ya ga ai baka santa ba to kuma shi ke to annabi sallallahu alaihi wasallam baya fuskantar wani da abin da baya duk abin da zan baka san shi bai ma shi bare ranka ba wal basitu kullu ahadin min ashabihi sannan kuma yana sun fada fuska wato yana sakin fuska ga kowa daga cikin sahabban shi kowa ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga in buta dole sakin fuska an ce shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa sabar mako to a nan sassan tsakanin su sahabban shi kowa faran ba ka taɓa jin wani saɓani ya faru tsakanin su akan wani abu na alƙalama a ta ya zunna annahu a azu alaihi min jami'i ashabi har sai a waye gari ɗaya daga cikin sahabbai zai rika tunanin ya fi kowa matsayi ya fi kowa daraja a tsakanin sahabbai ya rika tunanin shi ya fi kowa matsayi a wurin annabi sassan ya fi son shi ya fi ƙaunin shi ya fi girman kowanne kuma haka yake saboda duk yanda zai mu'amalance ka in wani yazo kuma zai maka mu'amala shi ma kyakkyawa irin yanda ya ma to babu wanda yake jin cewa ni an fi son wani a kai na ai na lura annabi ya fi son wani ya fi girmama wani ya fi ƙaunar wani ya fi a duk wanda ya mu'amalance sai ji kawai shi kamar shi a duniya annabi shi ya fi to kowa haka yake ɗabi'a yana mu'amala da shi a irin wannan kasuwa mu'amala wa kana ashaddan nasi haya'an kuma annabi shi ya fi kowa tsananin kumi ashaddan nasi haya'an Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa tsananin kumi in kana neman wato bawa na Allah wanda ke da ɗabi'a ta kunya to ya biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka dama a yanzu alhaya'u min al-iman kunya wani yanki ce ta imani duk annabawan Allah suna da wannan siffa ta kunya ba na sa son shi yafi kowa kuma siffa tafatuwa da siffa irin ta kunya yana me ake so mu ma mu siffanta da irin wannan siffa ta kunya ba daidai bane mutum ya rasa shi ba jin kunya kowa shi duk wanda ya taka shi zai taka duk wanda ya makankara zai manna ita wannan ba dabi'a ba ce na saba dabi'a ta magabata dabi'a ta kwarai inda su dabi'a suke kunya ba su raina kowa ba su raina ba su kaskantar da karami kuma ba su raina na gaba kowa suna ba shi matsayin shi gwargwadon hali wannan shi saboda haka manzo Allah shi ya fi kowa kunya a cikin al'umma wa tawadu'an kuma annabi shi ya fi kowa tawadu wato rusunawa da kaskantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki da yin rayuwa daidai wa daidai da haka la yusbitu basarahu fi wajhi ahadin annabi baya kurawa wani ido a ce wai ido da kai ta kallon ka sai ka kau da kai sakon da ya tabi a shi kawai in yi ma haka dole sai dai ka kau da kai shi ba dai kalle kai kau da kai ba a sai dai kai ka kau da kai wannan ba ɗabi'a ba ce ba annabi duk inda ya kalle ka haka to zai kau da kai baya kura ma ido ku yi ta kallon kallo da shi a ga wannan ɗabi'a ce ta kunya ka kalli mutum ka gane wane ne kawai ka kau da kai amma kana kallon shi yana kallon ka ko sai dai shi ya kau da kai to annabi baya da irin wannan ɗabi'a baya dawwamar da ganin shi akan mutum ya kura masa yakhsifu na'alahu wa yarfa'u thawbahu annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da takalmin shi wato tafiya irin ta abin daga kafa yake haka yana ajiwa
yana tafiya daga ba tafiya yake na karta kasa ba ko kuma yana jira kasa haka jip yana tafiya a daga kafa shi yake sam yana addu'a haka tafiya yana daga yana addu'a kuma yana dage tufafin sa ta yanda tufafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya jan kasa ba gani yana tazarci babbar riga tana jan kasa ko kuma kafar wandon shi ya take rabi a cikin takalmi annabi baya haka ko kuma yayi hannun riga shi ya rufe yan yatsun har yayo nan wajen duk hannun riga ne haka annabi baya haka wato yana tufafin shi a tsakiya man dai noma ɗinki da muke za ga duk inda hannun riga ke za bakin nan duk inda wando ya yi tsawo ya zo idan sawu ya yi tsawo ya zo kada ya wuce idan sawu ya sauko ƙasa har a rika taka daga kafar wando ana take yadi biyar zai ce ka ce a sama yadi 6 saboda isa wanda wannan yadin sai kila da ka ba wani shi kila da yawa ɗan riga da wando ko kuma a mai riga guda ɗaya ma ya rika sa ko isa lafi to kai kuma kace a sa 6 kace ai kin ya ce ba kudi na bane ba ni sai ka samu ba ni haka nake so ka samu kai ina ruwanka cewa sai da haka to kaga wannan gadara ce da nuna to annabi sallallahu alaihi wasallam baya sakin tufafi yana yin sama da su ta yanda ba za su rika jan kasa ba mata aka sani da sakin tufafi su rika jan kasa ko to alal aka sai yanzu kuma sai matan suke dage tufafin mazan kuma suna sai yanzu ba a ce mace za ga tufafin ta har kasa ko da zai kama tsani ɗaya a kasa to wannan ba matsala ba ce za ta iya sa tufafin ta yana jan kasa aka tabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to kuma ai inda take tafiya kila wannan haɓar zane nata ko haɓar wannan hijabi nata ya rika sharar wani abu wanda yake dangin najasa annabi ya ce idan ta share najasa a nan to in ta yi gaba ƙasar gaba ta tsarkake wannan najasa ta kuma ta da mashira ba amma namiji ba sai aka ce sama da fafin shi kada ya rika take wani za ka ga rabin kafar shi a cikin a wando take kuma ya tufa ta cikin takalmi a ganin ba ƙari ba ne kuma riga tana tafiya da ita amma sai ka rike ta haka dogon riga ce amma sai ka rike ta kana tafiya kana haka saboda da ka sake ta sai ta ka to wa ce dole da kai haka ne ka tsara kanka aiki sai kanka ba za ka samu nutsuwa ba duka an yi ranar take ɗinke kuma yanzu da ya yake dama yayi ne kuma dai aka za ka daina to mutum ya mayi mana yanzu tazarci da ake cewa tazarci ba su fashi tazarci to yayi ne fashin ne har an yi ya wuce sai kuma an wani ke ɗani ya sake zuwa ya mido ya mido mutane da mun jira suke da ai ai kawai kaza shikenan sai wannan shi ma fusa yayi shikenan ya ga abin ya dawo Allah ya kiyaye to wannan dai dama ya saba shari'a wanda aka yi na ba Allah ya ci wannan shi yace wa yaqdimu ahlahu tabi'a ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ma iyalan shi hidimar iyali da musu hidima sai go musu ruwa sai musu wani abin cefane dauko musu kaza yi musu kaza duka ayyuka da kasan zaka iya gwagwaran hali to zaka iya iyalanka ba matsala bace ba ba dai dama a gudu tare ne a tsayar tare ko ba ka ba kasa bace ba kai hidima a cikin gidanka ko kuma hidima ce kake ta iyalanka ka ce ni ba zan je in so kaza ba sai ku ne wanda zai yi ba zan abin da kan zaka iya yi kai wanda kuma Allah ya hore ma kana da wanda zai ce ma kuma shikenan akwai lokacin za ka kila da kai kake ba wanda yake yi dole sai kai kuma a wani gari Allah ya azata ka da zuri'a iya wanda za su iya komi to Allah na wannan hutun da gare ka amma kafin su yin ta yi dama kuma da suka ce gurbi shikenan ka samu sauki amma kada sai ka ce kai ba za ka yi kai ba kawai in za ku ne wanda zai yi ni ku ba zan yi ba ni zan je muku kaza to gajiya ne in babu wanda zai kai kayanka hidima ce kuma na da za ka samu ka hidimta a iyalanka to annabi yana iyalan shi hidima ku kaga faɗi gare ta ko ba haka abu ne mai yawa wani bangare ta ina duka abin da ya shafi hidima dai to za a iya ɗaukar cewa hidima ce wani yajibu da'awatar hurri wal abd kuma annan sassan yana amsa gayyatar ɗa ko bawa in ɗa ya gayyace ki cewa ina gaida kai manzo Allah abu kaza to zai
matakar abin bai saba shi haka kuma in bawa ya gaita shi zai ce da tare na ni wani zai gaita ce in kaza ni tsarin shi ne ku gaya mai kiyaye ne har na bai da wani ɗaga in dai ka gaita shi zai amsa kira wata bai Allah ta gaita shi gidanta kawai ta shirya masa abinci kawai ta shirya masa abin da za a zauna ma tabarma ma ta kiki babu ya zai ce na amsa ƙarshe sai da ana tsama da ce tabarma ce na ɗauko keso wannan ta kaba har ta yi baki saboda daɗewa da ake ana zama da ita annabi aka yayyafa mata ruwa aka shimfiɗa a annabi ya hawa zauna ya sa abin kuma ya tashi alwala ya ce ku tashi mai sallah sai na fula a gidan da neman albarka shugaban duniya gaba ɗaya ya zauna a kan tabarma ta kaba wadda ta yi baki saboda daɗewa da take ana zama da a ga wannan ya nuna kenan wannan wanda ta gaita annabi sai ta ga a duk duniya ba abin da ya mata daɗi irin wannan rana ta gaita shugaban duniya gaba ɗaya ya zo gidan ko kuma kawai annabi ma ziyara ta ba ta baka ko ba kawai sai ya gaishe sai ga mamaki yau annabi ne a gidan to sai ji me ta ga wannan zai ƙara danƙon kauna da soyayya sai cewa abin da ke tunanin ba zai ba kawai yayi wannan ɗabi'a kenan ta manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaikum ba su ka zuwa yayi ba akwai wannan kuma hakan gaskiya akwai abu ne in dai akwai su to bibiya wannan suna da kyau za su girmama kaga cewa in kananka ne ko kanwanka sai ta ga cewa yau kawai ka kama ta da ya gidan ka tambayi ya take ciki inda wani matsaloli a taimaka mata gwargwadon hali hakan abu ne mai kyau gaskiya in dai ba zai jawo ta fitina ba dan akwai za ga kuma sai ga cewa a dan za ka da gani gida ko wani zaman ba kowane lokaci an ka ce ziyara da musamman a matsayinka na yayanta ko kuma a matsayinka na dan uwanta wanta ko mahaifinta har mahaifi ma zai iya taka da yan fiye shi don gaya har da ke shi ita ma za ta je lalle ta samu wani kwansa na ce babanta ya kula da ita amma duka irin wani za ka saboda wani yanayi kawai an daina ba a so in dai kaga an je wani abu ne ya faru mai mai Allah ba mai kunna da haka wa yaqbalu hadiya annabi sallallahu yana karɓar kyauta in amma kyauta yana da shi sadaka ce bai in ka ba da sadaka kace ga annabi ga sadaka to ko zai amsa amma zai ba da ta ne inma sadaqat lil fuqara wal masakin bayan Allah ne ko ke da bukata to in an ba da sadaka ko zakka ko wani abu to a ciki sai raba amma in kace kyauta ce wannan kawo annabi yana amsa ke amma ce mu idan annaka an haramta mana cin sadaka saboda ita sadaka da cin dukiya ce ta al'umma ya kuma za ka kawo da sun dukiya gidan annabi saboda ka ahlul bait ba sa cin sadaka amma suna amsa kyauta daga ga duk wanda ya rike maka shi ahlul bait ne shi sharifi ne kuma yana bara ba ba shi yana ba ta annabi matsayin sharifi an kai jinin annabi ne ai azamta ce sadaka sai ya ba ka kyauta ai kankantar ba ce wasu sai abin da ya zama an tsarkake dukiya kuma shi za a ba kai a tsarkakan ba na sallallahu alaihi wasallam za ka ba shi ajiya kyauta sai amma ka ce sadaka ce to in yi amsa ba zai amfani da ba akwai lokacin da yana tafiya akan hanya ya ga wani dabino tsule da ya kyau guda ɗaya sai ce ba dan ina tsoron kar ya kasance na sadaka ba dana sai wuce jari kaga shubha ce kada ya je ko kila wani zakka ne na sadaka ce aka dauko aka nuna sai ya fadi duk da ba sani ba inda dauka kin ba wani abu ne ba ga ma aka ba amma saboda ita ce shubha ce kashi ya to goyi fil halal gudewa shubha dan gudu aka tana sun ci ba da ina tsoron kare kasance na sadaka ba da na ci alke na anan za ta sadaka amma yana amsa kyau shine wa qabalul hadiya wa yukabi alaiha kuma sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da tukuci yana yin tukuci in an ba shi kyauta yakan maida kila ma ka ba shi kyauta da kuma ya maida ma abin da ya fi abin da ka ba shi ya yi godiya ya ba da tukuci to yana haka shi yasa ana da tukuci annabi da wanda ya baka wani abu to ka saka masa
in ba ka da abin za ka masu kai masa addu'a wani Allah haka da alkai nagode kuma in kana da abin da yana ba ka za kai ma wani lokaci ka ba shi wani abu saboda jin daɗin wancan abu da yana to haka ɗabi'a na bakwai sallallahu alaihi wa sallam to ina ga ne ya kamata mu tagaita sai mu tashi wa ya'udu mardal masakin wato ya dace maris kenan ko to wa'annan su ne kaɗan daga cikin ɗabi'o'i na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muka fara karantawa in Allah ya samu na rayu ba sai mu tafi daga inda muka ga fatan Allah mu dauke sarki ya ba mu ikon yin koyi da irin wa'annan kyawun ɗabi'o'i ya ba mu ikon tabbaka su aikace amaliyan dan mu dace da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda koyi da shi kuma shine tsira saba masa to kuma halaka ne Allah ba mu ikon tsaya سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم